Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tanimu Awwalu Umar mai Tamim Tech. A yau za mu nuna muku yadda za ka bibi wayar yaronka ko budurwarka ko ƙaninka domin ka ga wani irin website yake ta'ammali da shi, ko yana shiga site ɗin da zai mai amfani ne ko wanda ba zai mai amfani ba. To da farko abin da zai faru shine don za ka duba duk irin abin da mutum ya yi a wayarsa zai nuna ma shi. To wanne ɓangare za ka shiga kuma yaya sirrin yake. Da farko za ka je kai downloading Google Chrome idan ba ka da shi. Yauwa. Za ka rubuta Google Chrome. Misali gashi nan yazo. Wannan website ɗin za ka je ka ɗauko shi a cikin wayarka. Shi Google Chrome ɗin za ka gan shi a haka, yawanci wayoyi suna zuwa da shi, wasu kuma ba sa zuwa da shi. Za ka ga 26 MB ne. Za ka ga 26 MB yake. Sannan za ka ga daga shekara 3 zuwa sama suna amfani da shi. Za ka ga wanda suka yi downloading ɗinsa sun kai 5 biliyan, mutum biliyan 5 su suka yi downloading ɗin shi. Ga yanayin yadda picture ɗin shi yake, duk da dai ba ɓoye ba ne, sananne ne Google Chrome. Ga shi na irin yadda ake amfani da Google Chrome don taimakawa kai. To yanzu bari mu je aikin da ya kawo mu domin mu nuna muku yadda ake bibiyar duk wani gu da mutum ya shiga a cikin waya zai nuna ma shi. Sai ka zo ka buɗe Google Chrome misali. Idan ka buɗe Google Chrome zai nuna ma homepage kamar haka. Yawwa. In ya nuna ma haka, to abin da zai faru daga nan sama za ka zo ka rubuta wannan address ɗin. Za ka rubuta https, sai ka rubuta https:// history.google.com, sai ka tafi sacin. Yawwa, kana zuwa sacin zai nuno ma wani guwai shi my activities, ma'ana aikace-aikacen da aka yi. Zai ce ma the activities you keep help Google make service more useful for you, like helping you rediscover the thing you are searching for, read and watch it. Shi wannan zai taimaka ma ne wajen gano inda ka shiga ko kuma inda ka shiga ka manta. Misali ko ka shiga wani website ne ka manta, to za ka iya gano wannan ta activities ɗin. Abin da zai faru sai ka yi ƙasa domin ka ga irin website ɗin da mutum ya shiga. Gashi nan zai nuna ma duk irin abin da mutum ya shiga. Yanzu ni dai gashi irin abubuwan da na yi searching 28 items a yanzu. Gashi nan da date 12/43 na shiga Samsung A20, na yi searching abubuwa da dama. Gashi nan za ka ga duk irin activities ɗin da mutum ya shiga. Gashi nan su YouTube da sauransu, su Huawei. Za ku ga duk ga irin abubuwan da duk na ke activities a kan wayata, ya shafi ɓangaren intanet. To ta nan ne za ka yi dinga bibitar wayar ɗanka misali don ka san a irin tarbiyyarsa da yake, ko matarka irin abubuwan da take shiga. Duk za ka gani ta nan wannan activities ɗin ta wannan website ɗin. To wannan shine hanya mafi sauƙi na gano mutum, ko kuma ma email ɗinka ko ka manta wani abu. To activities zai taimaka ma sosai domin gano abubuwa da dama. Alal misali bari mu shiga wannan 28 items ɗin ku ga. Za ku ga an sa search MX player and more. Nan gashi nan za ku ga A to Z recorder. Duk irin aikin da mutum ya yi a wayarsa da kuma da duk inda mutum ya shiga. To insha Allah activities zai nuna ma duk inda mutum yake da irin abin da yake a wayarsa. Wannan bayani ne wanda za ka gane inda ɗanka yake shiga da inda budurwarka take shiga da sauransu. Wannan hanya ce mai sauƙi ta wajen bibitar waya da me ake a kanta. Don yanzu kana karɓar wayar mutum za ka iya jona intanet ka danna wannan address ɗin da muka baku na https://history.google.com. To kana danna ba inda zai kai ka in ba wannan wajen activities ɗin ba. Zai kawo ka cikin activities. Gashi nan za ka ga web and application. Duk abin da mutum ya shiga yana kunne za ka gani.
Idan kuma kana so ka rufe shi ne yadda mutum ba zai bibice ka ba, nan gaba za mu zo mu nuna muku yadda za ka yi haidin kanka da kan masu leƙen asirinka da sauransu. Amma yanzu dai wannan abu ne wanda zai yi mutane amfani, zai wa iyayen yara da masu mata da sauransu domin su gane irin abin da ake aikata da waya. Mun gode. Kar ku manta idan yau kuka ziyarci Tamim Tech 2 ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tamim Tech 2 za ta dinga sanar da ku abubuwan da suka shafi bidiyo editing da logo da application da internet facilities da duk abin da yake ɗaure mutane kai a ɓangaren Facebook, Instagram da internet. Duk Tamim Tech 2 tana kawo muku irin wannan abin. Mun gode.